Could you believe da abin da kuke gani cikin wannan video din ba gaske bane ba? Wannan background din da kuke gani ba gaske bane ba. Tabbas a duniyar AI za ka iya achieving wannan cikin sauki. Za ka iya canza background ɗinka kamar yadda kuke gani zuwa wannan, zuwa wannan, zuwa wannan. To wannan abu ne da duk zai iya yiwa ta hanyar amfani da wayarka. Dan ganin yadda ake achieving wannan cikin sauki sai a biyo mu da za mu nuna step by step yadda za ka yi amfani da wayarka da achieving wannan background ɗin. Haka kenan TikTok kake yi, YouTube kake yi, Facebook kake yi, amma kana ta ganin cewa wannan abin yana daƙile ka, baka da background, to yanzu AI zai iya maka background. Step 1, za mu installing ɗin mobile application ɗin da zai ba mu dama mu yi wannan aikin. Shine za mu yi amfani da Inshot. Za ka iya amfani da mobile apps like mobile editing apps like CapCut, Filmora, iMaster da sauransu. Amma mu za mu yi amfani da Inshot. Inshot mobile editing app ne da zai baka dama ka editing ɗin video ɗinka. Domin yin haka sai ka je Play Store ko ka je App Store. In our case za mu je App Store. Don muka je App Store za mu searching Inshot. Sai mu yi downloading ɗinsa. So mun ga yadda yake. Idan kai downloading ɗinsa da shi za mu zo mu yi amfani a nan gaba. Step 2 sai kuma mu je mu yi creating ko mu generating background ɗin da za mu yi amfani da shi, wanda za mu yi amfani da AI. Wani AI za mu yi amfani da shi shine Leonardo.ai. Don haka sai ka je browser ɗinka ko Google sai kai searching ɗin Leonardo.ai. Leonardo, ka gan shi? Leonardo.ai sai ka taɓa shi. Gashi nan wajen Leonardo.ai. Shi Leonardo.ai wato website ne da yake ba da dama yadda za ka iya yin generating ɗin image. Yawwa, high quality image, kuma suna ba da free coins da za ka yi amfani da shi wajen yin wannan aikin. So wannan shine website ɗin Leonardo.ai. Tun da ka shigo nan sai ka taɓa get started, gashi nan a ƙasa. So idan kai sabo ne zai baka dama a nan daidai nan wajen zai baka dama ne domin ka yi register da email address ɗinka. Idan ka riga ka yi register da email za ku gani tuni gashi nan an bani username Abdul Dala. To sai ka zo nan wajen gashi nan abubuwan da yake yi: real time canvas, real time generation, motion, image generation, upscaler. To za mu yi amfani da image creation. Idan ka taɓa shi zai kawo ka nan wajen. Daga can sama inda aka sa type a prompt, a nan ne za ka yi generated ɗin wani abu kake so, wani image kake so ya maka. Na mutum ne, na dabba ne, na abin da yake static ne kamar shi background ɗin, ko gida ne ko mota ce. In dai kana da prompt ɗin, wato kana da kalmomin da kake so ka jera a nan wajen wanda za ka yi amfani da su ka nuna irin abin da kake so, to shi kuma zai yi ƙoƙari ya gaya maka wannan. So mu for example za mu ce create a modern YouTube studio. Create a modern YouTube studio. For example, simple prompt. To sai ka zo nan wajen inda aka sa create sai ka taɓa shi. Sai ka jira, gashi nan ya fara loading. To masha Allah, kamar yadda ake gani gashi ya yi mana generating ɗin YouTube studio. So wannan shine a takaice yadda ya yi mana generating ɗin YouTube studio. So
to amma in muka sa pictures ɗin mu a irin wannan zai ɗan ba mu matsala, saboda akwai kujeru kamar yadda ka gani, kuma hoton mu zai fito a nan gaba. So ina ga za mu sake yin generator wani, zai zama kamar wani board haka. Za mu ƙara mu gani with RGB color. Ƙara cewa generate. Abinda za ka yi kawai za ka danne hoton ne, idan ka danne hoton zai baka dama kai save ɗinsa zuwa gallery ɗinka. Alright, sai ka danna save to photos. Shikenan ya yi saving zuwa gallery ɗinka, sai ka fita daga cikin nan wajen. Now step 3 daman tuni mun riga mun yi downloading ɗin app ɗinmu wato Inshot, sai mu je mu buɗe shi. Idan muka buɗe app ɗinmu a nan wajen shine interface, wannan shine interface na Inshot, haka ya kamata ka gani. So za ka taɓa inda aka ce video, kar ka damu da abin da ka gani a ƙasa, in naka sabo ne kawai za ka ga new, don haka sai ka taɓa new. Zai shigar da kai cikin gallery ɗin wayarka. A cikin gallery ɗin wayarka shine sai ka je ka ɗauko ainihin wannan background ɗin. To kaga kana da videos a sama, kana da photo, sai ka shiga photo. Idan ka shiga photo za ka ga wannan hoton da kai generating, sai ka taɓa shi, sai ka dawo nan ƙasa inda aka sa tick, sai ka taɓa shi. Yawwa, yanzu ya shigo mana da shi cikin interface na Inshot. Nan shine inda za mu yi aiki. So a biyo na hankali, za mu nuna dalla-dalla abin da ya kamata ka yi. Da farko abin da ya kamata ka yi, mu muna son wannan video ɗin namu ya zamanto na YouTube ne. Shi kuma YouTube yana amfani ne da 16:9, shine faɗin size ɗin, don haka sai wannan hoton ya cika. To ya za ka yi? Farko sai ka je canvas na farko kenan, sai ka zaɓi YouTube, already ya zaɓa mana YouTube. Sai ka zo sai ka taɓa zoom. Idan ka taɓa zoom sai ka zo nan ƙasa, sai ka taɓa full, ma'ana ya cika wajen kenan. Ka gani ya cika, sai ka danna wannan tick ɗin na gefe. Shikenan bidiyon ka ya shigo. To saura me? Sai kuma mu je mu ɗauko bidiyon da muke so ya zamanto shine a nan wajen. Don haka sai ka zo nan inda aka sa PIP gashi nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi sai ka koma kan video, tunda video ne. Da mun tuni mun riga mun yi recording ɗin video ɗinmu gashi nan wanda muke so mu yi amfani da shi. Kalli dai yadda bidiyon yake. Yawwa, gashi yanzu ya ɗauko bidiyon ya ɗora shi akan wannan background ɗin. To yanzu za ka yi aikin da za ka sa wannan ya zamanto mutumin da yake magana shi kaɗai ne zai bayyana a nan, a cire background ɗin. To kafin ka yi haka ya kamata shi ma hotonsa ya cika nan wajen. Za ka yi amfani da wannan ƙaro ɗin na gefe gashi nan, ka ja shi, ko kuma za ka iya amfani da wannan ka cika shi. Ka gani? To duk wanda ka yi amfani da shi daidai ne. To yanzu sai mu je mu cire wannan background ɗin. Kun gan shi nan plain background ne. To tuni mu da mai AI ya riga ya mana generation ɗin background ɗin da za mu yi amfani da shi. To sai ka tura har sai ka zo cut out. Ka cut out sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa cut out sai ka ƙara taɓa cut out, sai ka jira ya cire maka background ɗin. Tuni har ya fara aikinsa. Gashi nan yana counting. Da ya kai 100 to ya cire mana duka background ɗin. Yawwa, cut out completed. Sai ka zo ka taɓa wannan tick ɗin, sai komar da kai baya. To hoton video ɗin ya ɗanyi gefe, komai ana so ya zamanto a cikin tsari. To za mu dawo da shi tsakiya, kuma mu ɗan rage masa girma saboda yayi kamar gaske. To abin da za ka yi sai ka taɓa video ɗinka. Bidiyon da mutumin yake kai shi za ka taɓa, gashi nan a ƙasa. To sai ka zo ka sa hannunka. Ka gani ya nuna? To sai ka ja gefe. Ka gani? Mun sa shi a tsakiya ko? Sai mu rage masa girma, sai ka sa hannunka guda biyu ko 'yan yatsunka guda biyu, sai ka rage masa girma. Sai ka ƙara sa hannunka 'yan yatsunka guda ɗaya, sai ka yi ƙasa da shi.
tabbata dai yana tsakiya. Yawwa, sai ka zo ka danna wannan tick ɗin. To shikenan ka saka background ɗinka, video ɗinka a background. Bara mu play magani ko ya kawo wani abu. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Sai ka ce kana cikin studio. To idan aka kula za a ga cewar bidiyon mu gashi nan na can ƙasa. In muka danna VIP za a gani, ka gani bidiyon ya fi mai background ɗin yawa, don haka yana zuwa ƙarshen background ɗin zai tsaya automatically. To sai ka danna wannan tick ɗin, sai ka zo ka taɓa background ɗin, sai ka ja gefen nan har sai ya zo daidai da inda bidiyon ka ya ƙare. Don haka kaga ya tsaya daidai nan. Yawwa, daidai kenan. To yanzu bidiyon ka ya zo ko ya kawo wani abu. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ka yi a plain background. To wannan kenan. To abin da za mu yi na gaba shine, wanda shine na ƙarshe, shine important ɗin video ɗinmu. Domin yin important ɗin video ɗinmu sai mu danna wannan arrow na can sama gashi nan, sai mu save ɗin video ɗinmu 1080 ne ko kuma higher resolution da kake da shi 2K ne ko 4K ne, dan za ka taɓa sai ka zaɓa. To mu za mu yi save ɗinsa a 10K 30 frames per second is okay. Gashi nan 14.9 megabyte. Sai ka danna save, sai ka jira ka rufe nan wajen har sai ya gama. To ya gama, zai shiga talla. To sai ka koma kan gallery ɗinka. Idan ka koma kan gallery ɗinka za ka ga video ɗinka gashi nan. To kaga ya rage ina ka inda kake so ka yi posting a Facebook ne ko YouTube ne, gashi nan ka riga ka gama, yanzu sai posting. Wannan shine yadda ake saka YouTube background a cikin video. Idan an ji daɗin wannan video ɗin sai a danna mana like, a yi subscribing. Naku Malam Android.